sahabi a bakin ahli sunna har abada har abada. to yanzu wannan ijtihadi da ake magana a nan gurin, shin ana yin ijtihadi tare da nassi? ga aya ta zo karara ta yi bayani, ko ga hadisi manzo Allah ya ce karara ya yi bayani, shin ana yin ijtihadi? haka ka'idar ku rike wannan, ce aka yi la ijtihada ma'an nas, la ijtihada ma'an nas. in dai har akwai nassi manzo Allah ya yanke hukunci ko Allah ya yanke hukunci, to ba a wani ijtihadi, ba a yin ijtihadi. don kan ba ka wani da kanka Allah ya riga ya yanke, kan ba ka wani da kanka manzo Allah ya yanke. to amma yayin da illa nassa, in ba nassi to fajtahid, sai ka ijtihadi. waye kasa da mujtahidi? shine muqallidi. me ake nufi da muqallidi? shine mai kwaikwayo. idan ni ban kai matakin da zama mujtahidi ba, saboda ba ni da abubuwan da ake bukata in zama mujtahidi, to sai na hakura, sai in dinga bin wato in dinga kwaikwayon wani masani, ko in makale wani littafi na fiqh, kamar daga cikin waɗannan mazhabobin shi sa suna amfani da dukkanin muqallidi, mazhabar Hanafiyya ko Malikiyya ko Shafi'iyya ko Hanbaliyya. waɗannan su ne kusan mazhabai guda hudu wanda suka fi shahara a duniya, amma banda haka akwai irin su Zahiriyya, an gani, amma dai su lamarin su ya ɗan zafi da yawa, ba sa kiyasi, suna da wasu fitowoyi nasu na daban. amma dai waɗannan guda hudu su ne wanda duniya ta yarda mutumin da bai zama mujtahidi ba ya iya kwaikwayon wannan mazhaba, domin ana iya samun mazhaba da ta bada fatawa ya zanto mai akwai kuskure a ciki, zai iya yi. kuma dukkanin su malaman nan Allah ya saka musu da alkhairi, daga su Abu Hanifa, Imam Ahmad, Malik, Shafi'i, Allah ya ji su da gafara, dukkanin su sun yi magana akan cewa idan har nassi ya tabbata daga manzo Allah, magana ta zo daga annabi ya ce, sai suka ce to ka dau maganar ka wurgar da ita, ka dau ta manzo Allah. kuma kenan su ma sun yadda za su yi daidai, za su yi wannan shine abin da ya sawaka cikin ganar ijtihad. wani ilimi ne da wani ilimi ne mutum zai karanta ya zama mujtahid? na waye san guda ɗaya? kamar wani ilimi? ya san Qur'ani, ya san tafsirinsa, ya san asbabun nuzulinsa, ya san nasikhu wa mansukhu, na ya san makkiyu wa madaniyu. duka wannan yana da cin abin da kuma wannan a bangare ɗaya ne ba, ya kawo Qur'ani ne wa ulumu, sannan ya san al-hadith wa ulumu, hadith da musalawar hadith, sannan ya san usulul fiqh, ya san fiqhun kansa. kuna jina kaga fage kusan shi ne kenan a lokaci guda. sannan sai ya san lugha, don baka isa kai ijtihadi a cikin alqur'ani ba ka da lugar larabci ba. wanda ya karanci addini Islamic studies da turanci bai isa ya zama mujtahidi ba, shi ma sai dai zama muqallidi. me dalili? saboda har yau maganar da ake nuna a duniyar nan, littattafan musulunci inda za ka kasa su gida 10, to har yanzu nan bai wuce kashi 2 a cikin 8 aka fasara, dukkaninsu da bai larabci suke. to ta yaya za ka iya shiga cikin ummahatul kutub, littattafai manya-manya ka je ka yi research a cikinsu idan ba ka da larabci? inda fataha take kana yin kasra ko gamma, ya za ka gane da larabci? ba nahawu, ba balaga, ba sarfu, a gane wasa ta kenan ba zai yi ba a zama mujtahidi babu lugha, dole sai da lugar larabci. shine yana mamakin mutumin da yake kafafa ya je karanta Islamic studies da turanci. kuna gani iyaka nan kawai ya iya, daga mutum ya zama professor
Islamic studies amma ba zai iya ja maka aya ɗaya da larabci ba. Aya ɗaya ya ja maka da larabci karatunta mai kyau ba zai iya. Professor Islamic studies ba zai ja maka hadisi da larabcinsa ba ga yadda annabi ya ce, ko warware maka wata ƙa'ida ta larabci. Ana samun wannan da yawa. Kamata idan ka zo maganar irin wannan ijtihadin kaga babu su kenan a ciki, babu su a ciki. Dole ko ana so ko ba a so, ko kayi da turanci ko masu akwai malamai suna nan wanda Allah ya musu albarka a rayuwa, sai ka koma wurin sai ka je karanci wannan lura, to da haka sai ka san addini yadda ya kamata. Allah wanda yake san ya san addini wallahi sai ya yi larabci. Allah in baka yi larabci ba duk abin da ake so ka samu ba za ka samu, ko ba ka so ka mazi. Mun gane wasa ka jajirce ka dage na hawan nan ba ka ganewa kai ta dirzawa, balagar nan ba ka fahimta ta kai ta ci da ƙarfi. Ka san Allah ya kan ba mutum ilimi da naci. Akwai wanda ba su da basira amma nacin su kuma sai da Allah ya ba su. Akwai wanda kuma ga basira ko su masa ga lalaci. Akwai kuma Allah mai sarki ka ba mu naci kuma ka ba mu fahimta ka ba mu basira. Allah ya sa mu naci. Wa ana Aisha radiyallahu anha an kabo da Aisha Allah ya kara mata yadda annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-umma zazzabi, ana ce zazzabi da mutane suke yi kaga cikin mutum ya dauke ni ya dau zafi sosai. Annabi ya ce wannan min faihi jahannama ya daga cikin hucin jahannama ne take huci, to wannan sai ya samu mutum gani da aka fa'amri duha bil ma, ku sanya zazzabin da ruwa. Ya danganta, akwai zazzabin da za ka ga mutum yana karkarwa yana rawar ɗari yana jin mai sanyi, wannan sai a kuza masa ruwa. Tambaya ne ina likitoci suke, sai a kuza masa ruwa. Amma akwai zazzabin da za a gaba a wannan rawar ɗari ko irin wannan da take ɗaukar zafin sosai. Annabi yake cewa wato a sanya shi da ruwa. Shi ne za a ga likitoci idan mutum yana zazzabi sai su ce a cire masa ne, cire riga. Aka ji asibiti haka ba sa bari ko yaro kai ba za a bashi da riga ba, sai a ce a cire masa riga. Kafin ka kuma tana ne, sannan kuma za ga an jika tawul ko wani ne kyar yaka da danshi ana sassa masa a jiki. Kuma kenan aiki ake da wannan hadisi na maza, kuma in dai an yi din insha Allah za ga ya sauka. Wannan shine abin da hadisin ya nuna. Kaga nan da magani a gonar musulmi, ko a inda hadisi ya daga manzo Allah akwai magani a gonar musulmi. Zalla sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wasallam tafawun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa an hada gareta ita na Aisha radiyallahu anha Allah gareta annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbata a gare shi fare ce man mata duk wanda ya mutu wa alaihi sawmun ana bin sa azumi sama an waliyu to waliyinsa sai ya masa azumi. Ya ke nufi da wali matakincin lamarin shi ne kuke cewa da shi guardian, shi ne wali wanda zai zama wakilin, wanda zai shige ma gaba, wanda zai iya wakiltar ka ko da baka ne. Shi ne ake kira da wali, maso na kusa. Sawa'un zai ci gado kamar yadda malami ya bayani ko ba zai ci gado. Wal muhtaru abin da yake zababbiyar magana jawazu saumi ya halatta a yi azumin amman mata game da mutumin da ya mutu wa alaihi saumun ana bin sa azumi. Da hadal hadisi saboda wannan hadisi mun gane ya halatta in mutum ya mutu ana bin sa azumi to waliyinsa ya masa, ya halatta. Amma ba suka ce inda shi bayan wannan ya mutu sai waliyin ya zo
sai ga azumin shi a wurinsa ba zai yi ba, sai dai me ya ciyar, suka ce ya halatta ya ciyar, ya ciyar a madadin ma a madadin mamaci ya halatta. Kun gane amsa? Gane ko dai a rama masa azumi ko a ciyar a madadinsa, duka ba abin sun faɗa. wal muradu bil wali, abinda ake nufi da wali al qarib, makusancin mutum, warithan kana aw ghayra warith, shin zai yi gado ko ba zai yi gado ba. A cikin wali wanda zai yi gado kamar wa, kamar uba, da, uwa, ƙani, kaka mace da namiji, kaka namiji, kaka mace, dawa da mata da jika, ko jika baya gado? Yana gado. Duk wa'annan da ɗan uwa umminta, ɗan uwan ma kala-kala, li ummi, li abbi, li abawaini, shakiki kenan, duka wa'annan duk waliyai kuma har za su yi gado. To akwai kuma ɗan uwan da baya gado, makusancin da baya gado, kuma wa yanzu aboki ka kira shi ƙarib, aboki ba za a sa shi a cikin nan. Dan uwan uba shi ma yana iya gado, yana iya gado. Yayin da ya zanto uban nasa zai gado sai uban baya nan sai shi, za ka hana shi? Dole zai ci gado. Kun gane wasu na sa ulul arhami a ciki. Kun san me ulul arhami? Abin da ke nufi da ulul arhami su ne dangin uwa, ba sa cikin masu gado. Ko suna yi? Ba sa yi, amma idan aka rasa, wasu malamai sun ba da fatawa cewa aka rasa dangin uba gaba ɗayan su ba kowa sai su, to a madadin a ɗau kuɗin a kai baitul mali, domin ƙa'ida gwamnati ta ce take gadar mutumin da ba shi da mai gado. To a madadin a kai treasury, musamman ma yadda treasury yanzu ta zama waka cika a tashi, a madadin a kai musu a yi harambe, to wanda ne a nemi dangin uwa a basu kawai shi. Wannan shi ne abin da wasu malaman suka ambata. Allah ya saka musu. Ana an gana ne? Wa na Auf bin Malik, an karɓo daga Auf dan Malik ibn Tufayl dan Tufayl, anna Aisha radiyallahu anha, hakika ana Aisha Allah ya kara masa yadda, huddithat an ba ta labari, shi ne huddithat da kalmar hadith, anna Abdullah ibn Zubayr, lalle Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu ma Allah ya tada su shi da babansa, kare yace wa Abdullah ibn Zubayr dan wa saboda gidan na Asma'u, to babansa shine Zubair bin al-Awwam, ɗaya daga cikin wanda aka musu bishara da gidan aljanna. Shi wani Abdullahi shi ne wanda ake wani na Aisha alkunya da shi, ake cewa Ummu Abdullah ko an ummul mu'minina Ummi Abdullah Aisha radiyallahu anha. Hadithin nan ko da yace man ahdatha da ko na Abdullahi Allah ya kara musu yadda. Kare yace fi bai ya faɗa game da ciniki aw aqa'in ko wata kyauta, ana kokonto ko dai ciniki ne ko kuma wata kyauta ne a batu Aisha radiyallahu ta'ala anha, wadda na Aisha ta yi. In cinikin ne to ta kulla cinikin ta siya, in kuma kyautar ne na Aisha sai ta bada wannan kyauta. To sai shi Abdullahi sai yake cewa wallahi la tantahiyanna Aisha, wallahi ko dai Aisha ta daina irin wannan abu, wannan kyautar ta yi yawa. Kaji ɗa ne yake faɗa game da uwarsa, domin kawo uwa ai uwa ce, haka maza ya faɗa alkhalatu bi manzilatil um, kawo uwa ko yatta ai a matsayin uwa take. To da haka wai sai yake cewa wallahi la tantahiyanna Aisha, ko dai Aisha ta daina wannan yawan kyautar, ko ta daina wannan siya-siya. Ka ji kada mutum da kuɗinsa, aka ce waye da kuɗinsa alkaki sai na kasan kwano, ko haka aka ce ba. Kaga da kuɗinta amma wai yake so ya sa mata mai takunkumi,
wallahi ko dai ta daina aw la ahjuranna alaiha ko hana ta wato tasarrufi da kudinta shine alhajar. an ce alhajar ba wai dutse da yake nufi dan alhajar yana daukar dutse, amma alhajar yana daukar ka sa mutum sanction, ma'ana ka sa masa mai takunkumi, ka hana shi saka, ka hana shi ta'ammuli da kudinsa. kamar misali yadda ake wa yaro dan karami wanda bai balaga ba, kudinsa ba za a bashi dama a kai. haka dan mutumin da yake wawa mai dan galmu hankali, shi ma wannan aka hana shi tasarrufi da kudinsa duka. hatta marayan da aka baka amana, in baka yadda da nasuwarsa ba za ka bashi kudinsa, da duk wannan ana sanya musu ne takunkumi. to wai shi ne yake so yi wa dan Aisha uwar mu'mini, matar manzo Allah da hankalinta, ko ba haka bane, sai ce wallahi ko dai ta dina ko ya sanya mata wannan takunkumi. qalat, sai ta ce a huwa qala hada, yanzu Abdullahi ne ya faɗa haka? kenan me kamar me yake nuna labari da aka kawo. qalu na suka ce kenan an zo an tsegunta mata. a san duk inda ka kai da faɗin magana ko la ya da duka kafa kafa saboda baka san ina magana ka za ta je ba, kowa kuma za ka yi magana ka sa a gaban suwa za ka faɗa. ana ji fa labari a ta ce shi ya faɗa haka, suka ce ƙara ta ce kowa lillahi alayya nazar, ya ce ta ce na ɗau bakance ga Allah ukallima ibn Zubair abadan, ba zan sake magana da yaron nan ba har abada. ni zai sanya wa takunkumi, ya ce ba zan sake magana da shi ba har abada. fastashfa ibn Zubair ilaiha, sai ibn Zubair ya dinga neman ceto zuwa gare ta, yana ta kamun kafa. shi ne fasara da zaka yi ta Hausa, ce sai ibn Zubair ya dinga kamun kafa, ya ta neman kamun kafa ilaiha zuwa gare ta, mana wani ya shige masa gaba kan takura. hina qalatul hijra, yayin da kauracewar ta yi tsayi, kin kamar ce ta dau wata daya ba ta masa magana, wata biyu ba ta masa magana, to dai za ka sai ta kamun kafa, jirun wani. faƙalat sai na Aisha take cewa la wallah, da kina a'a wallahi, shi ne la wallah la ushaffi'u fihi abadan, ba wanda zai sa ni in masa magana har abada, ba zan karɓi wannan ceton da ake ba. wala atahannazu ila nadri, kuma ba zai sa na warware rantsuwa ta ba na wannan shi bakancen da ta yi. falamma qala dalika, yayin da lokaci ya tsayi, ala ibn Zubair bisa dan Zubair, kallama al-Miswar ibn Makhrama, sai wa Miswar magana dan Makhrama, wa Abdurrahman ibn al-Aswad ibn Abd Yahus, da wannan mutumin mai suna Abdurrahman, su biyu ne wa magana. wa qala lahum, ma yace da su an shudu kuma Allah, ina gama ku da Allah, shine an shudu kuma Allah, ina gama ku da Allah. lama adkhaltumani ala Aisha, ku taimaka ku shigar da ni wurin Aisha. mutum da uwarsa sai ya sami yanci, mana yan wuce gaba, wanda za su wuce masa gaba. shine lama adkhaltumani ala Aisha radiyallahu anha, ku taimaka ku kai wurin Aisha, Allah ya daidaita. fa innaha la yahillu laha an tanzira qati'ati, domin bai halatta gare ta yanke mun wannan zumuncin ba. ba aqbala bihi al-Miswar, da aka sai Miswar din sai yadda, sai ta tafi da shi, shine aqbala. wa Abdurrahman, da shi da Abdurrahman dan Aswad, hatta sta'adana ala Aisha, suka nemi izini wurin shiga na wurin Aisha. fa qala su bin yan kan zagin kenan wanda suka wuce gaba, su bin sai suka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, suka yi mata sallama. anan kul me kenan shigo, haka ake yi ko sai an sallama ake da mai izini, ko sai da mai izini ake yin sallama? sai sallama ake ya za ku bi da ya yi walladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu. tasta'nisu wa tusallimu, sai kun nemi izini sai ku yi sallama. ko ba jama'a da ne kamar dai na ji a cikin suratul nur kai ko ba haka take ba? haka take na jawo. to ya za ku da wani
jiwa ba cin karo in ka sun ci karo kwakwalwarci ta ci karo ko ba so hadisi ya bayyana cewa sallama za a fara yi sannan izini ita ayar kawai aka fi ta yi da wawo kuma shi aka fi da wawo baya nuna tartib zai zama na ƙarshen shine a farkon na farkon shine a ƙarshe kamar ka ce ja a amurin wa zaidu da amurin da zaidu sun zo ta iya yiwa zaidu ne fara zuwa sannan amurin amma kai a larabcin kawai kai ne ka faɗa sun zo to da aka ayar kawai tana magana ne sallama da neman izini bata faɗa wanne ne zai zo a farko wanne ne zai zo a ƙarshe so da aka hadisi ya tabbatar da cewa sallama ake yi sannan mai kenan duk wanda ya ce ba ruwansa da hadisi zai fahimci Qur'ani a hadisi dole Allah ƙara mana fahimtar sa shi da alƙur'anin da to shine nan suka yi sallama suka ce a nan kudu ma shigo bayan Aisha ta sai Aisha ta ce kulkulu me kenan shigo me yasa ta ce kulkula to ai su bi shine ne ce me yasa bata ce kulkula sai ta ce kulkulu ba da san ai su uku bane su bi ne suke sallama kuma suka nemi izini sai ta ce kulkulu kaga wannan wawun jama'a so da ai akwai mala'iku tare da su a fahimta da aka ba ta kalli wannan adadin mutum biyu ba sai ta kalli hada adadin mala'iku ko ba shi ne sai ta ce da su kulkulu ƙalu sai suka ce kulluna mai gina dukkan mu za mu shigo ƙalat na'am kulkulu kullukum tunda su biyu suka yi magana ba ta ji wani ban ba su ba ta ce dukkan ku shigo mana kuma da wani kowa waye ya shigo wala ta'lamu anna ma'ahu ibn Zubair bata san cewa tare da su akwai Abdullahi dan Zubair ba falamma dakhalu da suka shiga da kalabdu Zubair al-hijaba sai ibn Zubair sai ya shiga cikin hijabi ba hijabi ba na mata ya saka a ce hijabi a nan wurin ya shiga wani wanda make shi da ya hana ta gano shi kamar labule domin su matan manzo Allah haka ake magana su ƙa'idar matan manzo Allah wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab kun gane za ku tambayi matan manzo Allah wani abu to Allah ya ce ku tambaye su ta bayan shari ba zai yi kana kallon ta tana kallon ta wuce to shi ne nan yake cewa wato sai shi ibn Zubair sai saurayi shi inda za ta hango shi fa ta daga Aisha ta radiyallahu anha kawai sai ya sadaka sai ya je rungume na Aisha shi ne ita na ya rungume ta ba yadda za a yi taɓaɓɓare ya riga ya rungume ta gaba ɗaya wa fafita yana shiru hawa ya dinga mata magiya yana kuka shi ne yana shiru hawa yanzu wa fafita miswar wa abu rahmani yana shidaniha su ma ‘yan tayi suka taya suwa kenan miswar da abu rahman su ma suka dinga mata magiya illa kallamatu akan dan Allah ta daure ta masa magana wa qabilat minhu kuma ta karba da gare shi ma'ana ta karbi uzurin sa wa yaqulani suna cewa da ita su biyu inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha amma kad alimtu min al-hijra lalle ba annabi ya hana abin da kin sani na kauracewa tana tunatar da ita hadisi a san komai ilimin mutum a lokacin sai za a tunatar da ko ba kuma ka yadda da cewa tunatarwa ce karka yi girman ka ce kafin ka faɗa ma na sani a kai hakuri da Allah a tunatar da kai wa zakir fa inna zikra ko fa zakirni wa zakirni ko fa zakir fa inna zikra wa zakir na faɗa maka ne saboda galibi fa wasu ke cewa wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin an tunatar mu'mini ne kadai yake amfani da tunatarwa karka yi girman kai so da haka suke tunatar da ita cewa hakika manzala sallam ya hana abin da ke kin sani na kauracewa mutum wala yahilu li muslimin ko ba halatta ga musulmi an ya hajura akahu fawqa thalath layali wato ya kauracewa na dan uwansa sama da kwana wannan a cikin maganar da suka faɗa ba akwai ne sun saka nashi ta fi su sanin hadisi saboda su tabi'ai ita kuma a ƙarshe ma kuma matar manzo
kaga nan gurbata bai su nuna mata cewa sun bi ta sanin hadisin ba, amma yanzu sai ga ɗalibi misali in ya tashi yanayin yadda zai jawo malaminsa kuna gane ba sai ya nuna malamin ma kamar bai ma sani ba. shi annabi ya faɗa a cikin arba'un hadis kai zama da muka bai sa arba'un hadisi ba ya sani su ci ala gaba ta malam kamar yadda kuka sani ko kamar yadda kuke karantar da mu wannan yana cikin ladabi to kaga dan su ma sai da suka faɗa suka ce kamar yadda kuka sani ana da suna mata bata sani ba tarbiyya ce kuma ladabi da aka sai suke tunatar da ita wala yahilu lil muslimin baya halatta da musulmi an yahju akahu fawqa thalath layalin ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana uku falamma aktharu ala aisha da suka yawaita mata magana min at-tadhkira na tunatarwa wa tahrij wato da kamar ka ce tarba mutum dora mata wannan nauyi kin sani annabi ya ce kaza ya ce kaza ki yi wa Allah kaga shi ne a tahrij ka sa mutum a gaba kai ta dora masa fita wato kamar takure shi shine a tahrij da suka yawaita mata haka fa fi fatu da kiruhuma sai ta dinga tunatar da su ita ma sai tana musu nasiha tana musu wa'azi wata biki tana kuka ita na Aisha wata kuma tana cewa inni nazartu wan nazru shadid ku sani ba na riga na dau bakanci shi kuma bakanci lamarin sai yana da tsanani saboda Allah ya yi masu cika shi dole ka kai alƙawari sai ka cika yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustaqira shine tace wan nazru shadid bakancin yana da tsanani falam yazala biha musu gushe ba tare da ita shi yana can ya rubuce ta yana kuka su mana suna wa'azi shi ma yana magiya su suna magiya hatta kallama ibn zubair sai da ta yi masa magana ba su bar wurin ba sai da ta yi masa magana wa ta kat fi nadriha kuma da ta tashi saboda wannan bakancin da ta yi sai da ta yanta dalika 40 rataba a madadin in ta yanta guda ɗaya ba yayi in kai bakanci in ka yanta wato bai ba guda ɗaya yayi to amma da ta tashi sai da ta yanta bai ba guda 40 shine wa ta karfi nazari a dalika a wannan bakancen sai da ta yanta 40 raqaba wato baiwa guda 40 wa kanat tadhkuru nadraha ba'da dalika fatabiki duk ranar da ta tuna da wannan bakancen sai ta yi kuka hatta ta gulla dumuruha himaraha har sai hawaye ta sun jika mata hijabi rawahu bukhari ne da zuwa hadisi mai kai muna malam ya sa ya ci ta ya bi hana take ta muka shi ta gida to shine ai ka din alherin take da alheri tana da alheri ya kara yau ɗayan ta ya wadata ba ma sai ta ƙara guda 39 kenan duk mutumin da ya saba kuma ba a iya dan shi wale da gaske mutumin da ya saba da alheri ya zama karimi kuma ibnul kiram mai karamci dan masu karamci to babanta bayan ne shi a karamci kaga kenan gada ta abin yana cikin mai jininta da tsoka ta riga ta saba ba yadda zai a kanata shi sa wato ya nuna mana karamcin na Aisha da alherinta sai kuma mai nuna mana wannan cika alkawari in ka yi bakance ka cika ana gani ma yau sai tawali'un sahabbai na tabi'ai tawali'un tabi'ai su miswa kenan da Abdurrahman da suka zo suka nuna suka gabatar da wato nasiha da kuma tunatarwa ga na Aisha ko da dai sama take da su amma kuma shi sun gabatar mata kuma ya nuna mana tawali'u ita na Aisha domin sun mata magiya kuma magiyar ta yi amfani don ta karba kar ka zanto mai kafi a kan uwa ba gane ba manzala sallallahu mun karanta da a cikin al-iman wanda zo manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya rantsuwa sai ya ga akasin rantsuwar shi ya ba alheri sai ya kafara sai ya abin da ya tafi alheri ko da ya rantse ba zai yi ba in ya ga yin shi ne alheri sai ya kafara sai ya in ya rantse ba zai yi ba sai ya ga rashin yin ko yin shi ya zama alheri sai ya rantsuwa sai ya kafara sai ya annabi kenan ba sallallahu alaihi wasallam
amma sai da mutum ya ce wallahi wallahi ba za ka sani ne azumi ba ya ba ka wasa kar mu zanto masu kafiya kar mu zanto irin wannan masu tsananin a cikin rayuwa ka zanto luxury ana iya mai ana yi tamfara domin duk yadda ka kai da kafiya idan aka haɗa ka da wani bangon dole ne amma ka sa akwai wani da yake irin wani ya ce wallahi wallahi ko sama da kasa ta wata ko sama da kasa za ta haɗe ba za ma ta haɗa ba wani ya ce ko an hada shi da ba da sako ba ba sai da Allah akwai mutunci a ciki a ce baban ka ya sa baki ka ki uwa ta sa baki ka ki sai dai sabon Allah ne amma matukar ba sabon Allah ba ya ɗan uwa iyaye sun kai har sun wuce nan Allah ya sa mu dace shi ke na abin da aka bayyana ne ana akwai sallama ne izini akwai a yi sallama a nemi izini don wa a yi sallama a nemi izini a yi sallama a nemi izini haka muke yi wani ma fa baya sallama sai ya gama kalle cikin gidan to ina amfanin sallama ina amfanin neman izini baka ji abin da annabi ya ce inna ma ju'ila al-iznu min ajli al-basar aw kama qala alayhi salatu wassalam an sa neman izini ne saboda wa ido dan kada ido ya ga abin da yake to yanzu sallama ce sai ka banka da gida sai ka mika rabin ba gane ba rabin jiki yana ciki assalamu alaikum mai gidan yana nan rabin ka yana ciki to ina amfani neman izini su sahabbai yan uwa masu girma idan za su nemi izini a gidan mutane in sun kwamfasa kofa